Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai albarka. So ina yi muku kowa fatan alheri, barkanmu da shigowa watan Ramadan. So yau ina so na yi amfani da wannan dama domin na ƙara muku talla a project application ɗina da nake haɗawa. So duk wanda yake da website kuna converting na website a haɗa masa native application. Misali zan muku example da wannan application ɗin na Al-Ihsan. So duk wanda yake da website yana so a masa converting a maida masa shi native app. Bayan an bayar native app sai a ɗaura shi akan Play Store domin ya inganta kasuwancin shi zai iya magana. So wannan yana son ɗan review ne akan app. So mutane sai su ga yadda cikin app yake da sauran abubuwa da yake ciki. So bayan ka shigo, wannan shi yana da admin app wanda ke tura push notification. A shi daga zaran ka shigo zai nuna ma kai allow. In kai allow na transaction notification da abin da aka tura, haka na ganin update din shi a saman wayanka. So wannan shine login. Kuma ina sign up register kenan. So already ina da account don yin login. So in kai sabo ne za ka iya register, haka yi downloading app ɗin domin ka review da kanka. In ya so sai mutum ya magana ta WhatsApp domin a masa converting application shi, a masa creating native application, a ɗora shi akan Play Store. So akwai passcode da ka sai ta pin ko kuma ka yi login da tamfarin ɗin wayanka. So wannan hanya yana da sauƙi sosai yadda user zai ji daɗin amfani da wannan app. So wannan shine features ɗin da ke cikin application ɗin. Misali na ɓangaren wallet da account number ne yana display mai user da zai yi copy kawai ya je ya tura kuɗi. Don shi ne ɓangaren buy Airtime kuma ɓangaren data. So misali za mu iya testing na data misali. Bari mu sai data. So sayan data da ke amfani da pin transaction guda 4 ko kuma ka amfani da fingerprint. Daga kowanne yana aiki. So application yana da daɗin transaction gaskiya. So a shop in kai transaction zai ba wani euro. So wannan shine kaɗan daga cikin features na wannan application. Wanda yake buƙatan ada masa native application zai iya magana ta WhatsApp domin a haɗa masa native application. So idan mutum ya shigo, za ka iya downloading app a Play Store sai mutum ya duba. In ka shigo za ka iya duba wajen contact developer, wato kai contacting ɗin wanda ya developing ɗin app. Za ku ga contact nawa sai kai ka. So idan ya kai ka contact ɗin sai kai mutum magana, ka tabbacin wanda ya haɗa app ɗin ba shi za ka yi magana kenan, saboda ana samun scammers wanda suke amfani da bidiyon mutane su nuna wa mutane a mazauna su ne masu haɗa app ɗin. Wannan shi ne. Ga kuma admin app wanda yake tura mai user notification. Misali ga saman waya na iya transaction da notification. Misali yanzu in ka danna ta all services, dan da na rubuta ka to duk wanda yake da wannan app idan ya install a wayan shi zai ga wannan notification din. Misali kun ga notification din ya shigo. So duk wani user da yake da wannan app so insha Allah kana dannawa ka tura zai ga wannan notification din ya shigo kan wayan shi ko da baya cikin application din. So wannan shine advantage na notification. In kana da wani information da kake so kan sanar ma user din ka shi, za ka iya sanar musu kuma da su ga wannan notification. So mai bukata dai kar ya manta, za ku iya ajiye number na akan description. In kana da website kenan sai mutum ya yi magana sai a maida masa shi application. So za ku ga app yana available akan Play Store. To zai iya downloading sai review da kansa sai ya duba. So in mutum ya gamsu da app sai ya magana sai a haɗa masa. Allah ya taimaka.